magana ya canja gini. Babbar magana da akwai fitina. Babbar rigima akwai magana a ƙasa, sai an hikima tonan su zago a ƙasa. Babbar magana da akwai hadari a sama, kwana da yini zai zuba da ruwa ya gama. Babbar magana, babbar magana. Ki magana waye? Kai kana namiji baka je ka leƙa ka ga waye ba, ni zan je in leƙa? Ki magana waye? Waye? Mai gadi ne. Shigo. Ajiya na wuni. Lafiya. Wai yayi me kuma? Dama baƙuwarki ne ta manta wayar ta ce a karɓo a kawo mata. To kin ji? Matsoraci kawai. Kana namiji ka buɗe baki ka yi magana, amma tsoron me to zaka ji? Ke baki san wani sabon annoba da ya fito ba a yanzu. Ana yin sallama kana amsawa zaka ji ka bace. Sai dai wani ba kai ba. Duk rintsi akwai abin da kake ɓoye min, Baharu. Ni ba wani abin da nake boye miki. Na san maka, amma dai kauce-kaucen naka yayi yawa. Ni kan ba abin da zan boye miki. Ka ji da shi dai. Ka sani duk girman gona akwai kunyar ƙarshe. Bari in shiga ciki. Ai wannan mutum wata magana da ya gaya min shi ya tabbatar mini da abin da kike faɗa min a kansa. Cewa zai sake ni. Wannan shine ake ce kafin ka gan biri-biri ya ganka. Wallahi na yi mamaki da mutumin nan ya iya buɗe bakinsa ya ce min zai iya yanke dangantaka da ke tsakaninsa da mahaifina ya sallame ni. To don Allah wani ya zan yi? Haba Amina, ya kike magana haka? Shikenan, zan taɓo ki ta WhatsApp call ɗin idan na yi free. Daga ina kike? Daga ina nake kuma? Wannan wace iri tambaya ce? Ina tambayanki daga ina kike? Nace daga ina kike? Kamare ni? Ai tun da kamare ni kan ka cire duk wata shakka. Wallahi babu hukunci da ta rage ko da kwana yi maka laifi ne. Bara ki faɗa min daga ina. Ba zan faɗa ba na ce. Ke ki zo kar ki fita fa. Da ke nake fa. Fatima. Ba za ki faɗa mun ba? Wai kai kan dan Allah zargi me kake yi a kaina ne? Ina zargin ana munafurta na da ki, ana yunkurin kashe ni. Me yasa kake mummunan zato a kaina ne? Inda tsawon shekara 15 ina tare da kai a matsayin miji. Da akwai mummunan akidan kisa a zuciyata da tuni ka sani. Canjawa kika yi, a baya ke mutumiyar kirki ne, ba ruwanki da abun duniya. Amma yanzu kullum burinki kuɗi. Kina kwance kina mafarki kina kiran kuɗi. Kina zaune kina bata cikin tunaninki. Bakin kina ambaton mutuwata don ki gaje ni. Kullum kina satan idona, kina waya da mutane daban-daban. A hakan kike tunanin zan ci gaba da yadda da ke kamar yadda na yadda da ke a baya? Amma kuma na ga duk sanda na yi waya karɓar waya kake ka duba ka gadda da wa na yi waya kafin nan ka amince. Ba irin munafurcin da baki iya ba, ba lalle ne dan na duba waya na samu abin da nake nema ba. Kawai ki gaya min da kika fita ina kika je. Kuma ai na ga kai ka rufe kofar gidan da kanka, kuma ai ga makullin a hannunka.
To da waye kike waya a waje? A waje kuma? Munafukar banza, kin dauka ban ganki bane? Gani ne kana bacci, ba na so in takura maka ne, shi yasa ka ga na fita na kama gidan rediyo ina ji. Ke ce mai jin gidan rediyo Fatima? Me yasa kake zalunta ta ne? Don ka ga yanzu mahaifina ya mutu, kuma girma ya fara kama ni, shi yasa kake mini butulci ko? To ko ki gaya mun gaskiya ko jikin ke yi tsami a cikin daren nan? Babu damuwa, ga wayan nan, karba ka duba, idan ka gan bakon nan da baka sani ba, ba iya duka ba, in yi so ka kashe ni. Shikenan zan yi maganin ki insha Allah. Ya na ganka da jaka kuma? Akwai inda nake son zuwa ne. Baka karya ba kuma? Na tashi da azumi ne. Me kake kokarin boye mu? Ka manta abin da ya faru tsakanin mu bayan sallar asuba ko ana sawar a wannan lokacin? Wallahi na dan manta ne, amma dai ba na son bata lokaci a yanzu. Idan ka fita ina ne zaka je da wannan sanyin safiya? Akwai wani ciniki da muka kulla da wasu mutane ne, to mun yi da su za mu haɗu da misalin karfe 6:30. Kuma kin ga yanzu har 7 ta yi. Kai Baharu, ka fiye ƙaryar raini wallahi. Inna ka taɓa ganin an ƙulla kasuwanci ga mutumin da bai da kuɗi? Ke yanzu ba ni ne na kulla miki kasuwancin saya da sayarwa na dukkan kaddarorinki ba? Eh, kai portfolio manager na ne. Kasuwan da nake miki da kuɗi na nake yi ne? A'a. Me yasa ba kya yadda da ni ne kike yawan ɗaga hankalinki a kaina? Saboda ta yadda na same ka. To ki samu nutsuwa a zuciyarki, ni ba haka nake ba. Yaushe za ka dawo? Kowane irin lokaci, don kin san yadda aikin namun yake, tafiya ma yakan iya kama ka a kowane lokaci. Ke dai za ki iya gani na at any moment. Dari a sama, kwana da yini zai zuba da ruwa ya gama. Babbar magana, babbar magana, babbar magana, babbar magana. Ya canja gini, waiwaye adon tafiya idan ka so sai ka duba. Ciniki idan da riba kyawun gona ka shuka tsaba. Abinda duka dai ka shuka kuma shi ne za ka girba. Ban ka ta da hankali ba, ban ka tsantsare gudu ba. Abinda dai yake da riba shi ne za ka ɗiba. Daure ka tsara magana shi ne ake da hikima. Babbar magana. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sunana Dr. Usman, ni likita ne daga asibitin ƙwararru. Mun samu wata hatsari ne, har an samu fasinjoji da suka mutu. Subhanallahi. To cikin hakan ne aka samu nambarki a cikin wayan wani mutum. Mijina ne. Ai to baki tabbatar mijinki ne ba, ki yi hakuri. Me sunan mijin naki? Muna tare da ID card na fasinjoji da yawa, mata da maza. Amma ki faɗa min sunan mijin naki. Idan ya so, in akwai sunan mijin naki a ciki, sai in gaya miki. Sannan kuma me aikin da mijin naki yake yi? Alhaji Ahmad Muhammad Gombe. Babu mijinki a cikin wa'anda suka yi hatsari. Ka tabbatar? Ki hakuri, mun gode. Babu, sai an jima. Alhaji Ahmad, mai kasuwanci international business. Hajiya Fatima irinki ake so. Allah kai damo ga harawa. Ga Hausa bakwai, ga Hausa bakwai.
Ga Hausa bakwai magani na sanyin infection na kamfanin Gagar Badau Herbal Medicine Center kenan. Ga Hausa bakwai magani na sanyin infection na kamfanin Gagar Badau Herbal Medicine Center kenan. Al'umma ga wani sako albashir muke yi muku babba. Ga Hausa bakwai maganin larurar infection muka kawo shi ku karba. Ga Hausa bakwai sunansa ne Hausa bakwai an yi binciken ilimi babba. Ga Hausa bakwai maganin toilet infection ne daga kamfanin Gagar Badau. Ga Hausa bakwai magani na sanyin infection na kamfanin Wannan shine Hausa bakwai. Maganin sanyi wato toilet infection da kuma gonorrhea wanda kamfanin Gagar Badau Herbal Medicine Center suka sarrafa shi domin waraka ga al'umma maza da mata. Hausa bakwai yana maganin ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen jiki, fitar farin ruwa da kuma saurin inzali. Yana maganin ɗaukewar sha'awa. Hausa bakwai yana nan a kasuwanni da ke faɗin tarayyar Najeriya da ma wasu sauran ƙasashe a faɗin Afirka. Ku kira lambar wayar da kuka gani a jikin wannan, za ku sadu da Abdulrahman Karami wanda ke Shahuci Plaza No. 4 wanda ke kallon mucuwari na asibitin Murtala a birnin jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Ga sauran dilolin namu, akwai Kabiru Rahusa da ke gidan Zanna a kasuwar Rimi. A kasuwar Sabon Gari kuwa akwai Basiru Dan Ancau. A kasuwar Kurmi, Doro Plaza, akwai Aliyu Doro. Akwai kuma Doro Islamic Research da ke Gwammaja. Hausa bakwai mafi mishkila. Babbar rigima akwai magana a ƙasa, sai an hikima tonan su zago a ƙasa. Babbar magana da akwai hada. Barka dai. Kuna da register sim ne? Gaskiya sai dai ka saya a maka rajista da information naka wadda za ka ke amfani da shi. To, ya za a yi na samu? Sai dai ka saya a maka rajista shine hanyar da za ka samu su. Don Allah ya za a yi mu haɗa deal nan da kai, a samo ko wani yaro ne a ɗauki information na shi. Ni dai ina son sim. In ya so ko wani abu ne na baka. Na baya yiwuwa saboda yanzu zamani ya canja, ba a aiki da information na wani kuma wani ya yi amfani da sai dai ka yi amfani da naka a maka rajista komai da komai. Yanzu shi abin da muke yi kenan. Ya kace. Ina nazari ne. Bismillah muna kan gaban aiki kai muke jira. Zo ka yi min kawai. To shikenan mana. Babbar magana. Babbar magana. Ya canja gini. Mai suna daban-daban ne domin rigima. Ka haɗa wannan, ka haɗa wancan domin fitina. Zaki na zuma ka sanya zarce guna. Cakwakiya ne da kake kasha sukuna. Ka haɗa wannan, ka haɗa wancan gida nawa ne ka gina. Ka haura tudu keke ya share kuna. Babbar magana ka san da akwai fitina. Babbar magana.
Baka sani ba dai. Me yake son sanar da ni? Dazun bayan ka fita kamar da awa daya haka, wani bakon namba ya kira ni wai daga asibitin ƙwararro an samu hasari ne ya ga namba na ɗaya daga cikin mutanen shine ya zata wai ko mijina. Sai kuma aka yi yaya? Na gaya masa sunanka, kuma kwatancin kai ce ba kai bane. To shi wanda aka yi hatsarin ya aka yi samu namban ki? Wannan ne ban sani ba. Ba ni namban da aka kira ki. Layin a rufe yake. Ni ma ko tun da suka kira ban ma kara kiransu ba. Shikenan zan ajiye number. Amma me yasa? Zan ajiye number, zan neme shi daga baya don na gane waye shi. Me yasa to? Saboda barayi da masu garkuwa da mutane suna amfani da irin wannan daman saboda su gane kai waye su afka maka daga baya. To idan na sani da ban daga ba wallahi. To ka ci abincin mana. Please Bina, ina bukatar wasu kudade. Kudi ko kudade? Kudi to. Kitso zaki ko kunshi? A'a, wallahi ina so ne in fara kasuwanci. Sihirin naki bai kama ni ba. Ki ga abokan naki ya sake shiri. Ban gane ba. Aikin san na hana ki kasuwanci. A zatonki kin zuba magani ya kama ni saboda ki zo da bukatunki, to wallahi ƙaryanki. Na sha tabara na sha yasin, ba dai karamin ƙarne ba wallahi. Wannan mutum an yi ba shawarar Amina zan bi ba kwa? Da fatan kina lafiya, ya iyalanki, ina muku fatan alkhairi. Na san baki san wane ne wannan ba, to kada ki damu da sanin ko wane ne shi. Sai dai, ki saka a ranki ba lalle ne a ce wanda kike tare da shi shine silan tabbatuwar farin ciki a kokon zuciyanki ba. Wani lokacin akan samu akasin haka, ya zama shine sulan zubar zazzafar kwalla daga kokon idanuwanki, wanda a sannu a hankali kan iya babbaka zuciyarki. Bana miki fatan haka a matsayina na masoyinki, wanda kaddara bata haɗa mu ba. Ina miki fatan alkhairi, wassalam. Wannan ka sabani nan bayayi ne, ko kuma wanda ya san halin da nake ciki nake kokarin jajanta mini. Dole duk wanda yake cikin matsala ya tsinci wannan sakon, dole biyo baya.
Hajiya Sadiya kuma daga kunna sai kira? Hello? Ina ka shiga ne? Tun safe yana ta kiran layinka baya shiga. Wallahi na shiga inda babu sabis ne. Amma ka san ba haka muka yi da kai ba. Abun ne ya fi karfi na shi yasa insha Allahu za mu dawo da wuri yau. Idan kana da kuɗi ka zo min da tsaraba. In ko babu in saka maka. Gaskiya ba su da yawa domin ba su biya mu kuɗin aikinmu ba har yanzu. Dama sai da na gaya maka ka hakura da kasuwancin nan ƙaƙi. To gashi irin ta ai ka gani. Ki bani ƙaramin lokaci zan sake kiranki. Hello, assalamu alaikum. Yawwa, barkanki dai. Da wa nake magana? Ki kira kuma kina tambaya ta da wa kike magana? Gani ne an turo min sako ne daga wannan lambar. Allah sarki. Gaisuwa ce kawai da fatan alkhairi. Ko zan iya sanin sunanka da inda kake? A wannan ba matsala, sunana zan iya sanar da ke amma ba zan iya gaya miki inda nake ba. Sunana Basiru. Allah sarki Malam Basiru, dama ni kai niyan turo wa sakon ne ko kuma batan hanya kai? A'a, ba bata hanya ba ne, kina tura wa sakon dama. Allah sarki na gode sosai, zan kira ka daga baya mu yi magana. Ya ne bash? Babbar magana ya canja gini. Babbar magana da akwai fitina. Babbar rigima akwai magana a ƙasa. Sai an hikima tonan su zago a ƙasa. Babbar magana da akwai hadari a sama. Hello? Hasanu, ka yi maza ka tattara kayanka mu shirin barin hotel ɗin. Na ga Ruma ta shigo hotel ɗin tana ƙoƙarin biyan ɗaki yanzu. Ka tattara don Allah. Yawwa. Hausa bakwai ga Hausa bakwai ga Hausa bakwai magani na sanyin infection na kamfanin gagaraba don habal medicine center kenan. Ga Hausa bakwai magani na sanyin infection na kamfanin gagaraba don habal medicine center kenan. Al'umma ga wani sako albashir muke yi muku babba. Ga Hausa bakwai maganin larurar infection muka kawo shi ku karba. Ga Hausa bakwai sunansa ne Hausa bakwai an yi binciken ilimi babba. Ga Hausa bakwai maganin toilet infection ne daga kamfanin gagaraba do. Ga Hausa bakwai magani na sanyin infection na kamfanin gagaraba do habal medicine center kenan. Ina maza ina mata warrakar mu ta zo shi kenan. Ga Hausa bakwai sanyin kashi zai warke ne. Ga Hausa bakwai kaikayin jiki zai warke ne. Ga Hausa bakwai kurajen jiki zai warke ne. Ga Hausa bakwai sabara tana yin illa ne. Ga Hausa bakwai kaikayin idanu sanyin ne. Ga Hausa bakwai kaikayin gaba infection ne. Ga Hausa bakwai zubar farin ruwa zai daina ne. Ga Hausa bakwai warin gaba shi ma zai daina ne. Ga Hausa bakwai daukewar sha'awa gawar kanan daga kamfanin gagaraba do. Ga Hausa bakwai magani na sanyin infection na kamfanin gagaraba do habal medicine center
shine Hausa bakwai. Maganin sanyi wato toilet infection da kuma gonorrhea wanda kamfanin Gagarbadau Herbal Medicine Center suka sarrafa shi domin waraka ga al'umma maza da mata. Hausa bakwai yana maganin ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen jiki, fitar farin ruwa da kuma saurin inzali. Yana maganin ɗaukewar sha'awa. Hausa bakwai yana nan a kasuwanni da ke faɗin tarayyar Najeriya da ma wasu sauran ƙasashe a faɗin Afirka. Ku kira lambar wayar da kuka gani a jikin wannan, za ku sadu da Abdulrahman Karami wanda ke Shahuci Plaza No. 4 wanda ke kallon mucuwari na asibitin Murtala a birnin jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Ga sauran dilolin namu, akwai Kabiru Rahusa da ke gidan Zanna a kasuwar Rimi. A kasuwar Sabon Gari kuwa akwai Basiru Dan Ancau. A kasuwar Kurmi, Doro Plaza, akwai Aliyu Doro. Akwai kuma Doro Islamic Research da ke Gwammaja. Hausa bakwai mafi mishkila. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alhaji Umar Gagarabadau. Ni ne mamallakin wannan cibiya ta Gagarabadau wanda ta tanadar muku wancan maganin sanyi ne suna Hausa bakwai. Hakika maganin yana da matukar inganci. Akwai wani bangare na daban wanda muke so mu ƙara sanar muku shine akwai mutumin da za a kalli cewar matar tana fama da rikicin al'ada, haka ciwon mara yau gobe ciwon mara jibi ciwon mara. Wannan shine women problem na kamfanin Gagarabadau wanda aka tanada muku. Maganin sikila wata ɗaya muke bayarwa, wato sati 4 in Allah ya so ya yarda, wanda yake duk tsananin sikila da ikon Allah ya aka yi amfani da wannan maganin to an rabu da ita kenan. Masha Allah. Wannan kuma shine maganin da ake cewa na toilet infection, wato anguriya, wanda yake cewa full treatment mutumin da yake da mace guda 3 ko guda 2 to in Allah ya da wannan shine yake amfani da shi. Idan ko macen guda 1 ce, wannan shine ake hada mata da shauran wasu magunguna makamantan waɗannan ake hada mata, wanda in Allah ya so ya da in dai akan mutum magana infection ne to insha Allah ita ma tana yin amfani da shi za ta samu waraka da ikon Allah. In dai batun maganar sihiri ne ko rariyar hannu ko lalacewar harka ko an hada ka da mayu ko an hada ka da shedanu ko ka hada da matsalar kungiyar asiri, ka daure ka zo in baka wannan maganin Aljazair na kamfanin Gagarabadau. Akwai mutumin da zaka je yana cewa yana fama da ciwon siga. Wannan maganin shine full treatment nashi da shauran mahaɗansa na wata 3 ne ake bayarwa. Akwai mutumin da yake fama da sanyin kashi. Dukkan mutumin da yake fama da wannan sanyin in ka shekara 10 a kwance to ka zo in baka wannan maganin Aljazair na kamfanin Gagarabadau. Bangaren ciwon hanta wannan shine wanda ake bayarwa insha Allah, mai saka yawan idanu, mai sa kumburin ciki ko mai sa mutuwan jiki ko taribe, in Allah ya yarda sati 2 muke ba da shi. Akwai wanda yake fama da ulcer ko mai tsinka hanji ko kuma mai ribar da hanji ko kuma mai saka mutuwar jiki ko ciwon baya ko ciwon wuya, to wannan ko appendix ne, to idan kai amfani da wannan maganin ka gan shi to insha Allah kun yi ban kwana da shi har abadan abuduna. Wannan shine gadagi. Dukkan mutumin da yake fama da saurin inzali ko kuma rashin ƙarfin sha'awa ko kuma rashin kaurin abin da tsayinsa da faɗinsa, in Allah ya yarda idan kai amfani da wannan maganin abubuwa za su warware. Ga dukkan mutumin da yake da buƙatar maganinmu, ga lambobinmu nan a akwatin talabishin, ya ɗauka ya kirawo mu domin haɗuwa da dakta, ma'ana ni kenan. A ko ina yake zai same ni, kuma a ko ina yake a faɗin duniya zan aika masa da maganinsa insha Allah. Babbar magana, babbar magana, ya canja gini